ku da mu abu guda ne, ba ma rikici da ku 'yan Najeriya. Mu tsakaninmu da shugabannin ECOWAS ne. Su ko shugabannin ECOWAS 'yan karnukan farauta 'yan mulkin mallaka ne. ECOWAS wata ƙungiya ce da aka ƙirƙira saboda a cimma wani guri. To wannan gururrukan da aka ƙirƙira ƙungiyar da su ba a cin musu ba. Kuma ake so a yi amfani da sunan ECOWAS a sa yaƙi tsakaninmu da 'yan uwanmu maƙotanmu. A yi amfani da ECOWAS. Banda wannan ake so a yi amfani da ECOWAS wajen karu ɗani a cikin ƙasarmu Nijar. Banda wannan ita ECOWAS ɗin karan kanta an yi abubuwa a cikin Nijar na tashin hankali, na yaƙe-yaƙe, duk da Nijar tana cikin ECOWAS. ECOWAS ko ɗaya rana ba ta taɓa ba taimaka ma Nijar. Da mu da ku abu guda ne, har abada ba za mu rabu ba. Har abada. Don wasu shugabanni sun zo suna tada ƙayal baya, suna so su haɗa mu, to da mu da ku abu guda ne, har abada ba za mu rabu ba. Ba wani ɗan adam da ya isa ya zo ya shiga tsakaninmu da mu da ku jini guda ne, al'umma guda ne, daula guda ne, 'yan uwan juna ne. Kahin zan wannan sarukal jama'a su mance da wani abu guda. Akwai daular Usmaniyya. Wannan daular Usmaniyya kinginta a cikin Nijar yake. Kinginta a cikin Najeriya yake. Banda wannan akwai daula ta Damagaram. Kinginta a cikin Najeriya yake. In ka ɗauka kamar cikin jihar Yobe, garin da ake ce mushi Macina, ko kuma garin da ake ce mushi Guru cikin jihar Yobe, duka cikin daular Damagaram yake. In ka ɗauki wani yanki a Kano, cikin jihar Damagaram yake, ko cikin daular Damagaram yake. Kenan dama uwa ɗaya uba ɗaya muke da 'yan Najeriya, jini guda. Wannan raba iyakar da aka zo aka raba, sai ka gani ga garin ƙane ga garin ya. Garin ƙane a cikin Nijar, garin ya a cikin Najeriya. Ko kuma ka ga garin mace a cikin Najeriya, garin namiji a cikin Nijar. Kenan dama mu alaƙar mu ta jini ce, ba wai wata alaƙa ba ce ta daban. Ya kamata 'yan Najeriya kasumance alaƙar da ke tsakanin mu alaƙa ce ta jini, ba wai wata alaƙa ba ce ko ta ƙasa da ƙasa da sauransu. Kuma abin da nake so 'yan Najeriya kasumance su sani, shi aka ce ɗan halak baya mantuwa. Kasumance a shekara ta 1967 lokacin da aka fara yakin Biafra, akwai babanmu shugaban ƙasar Najeriya na wancan zamani Yakubu Gawan, har yanzu yana da rai. Lokacin da duniya ta juya ma 'yan Najeriya baya, Amurka, Faranshi, Isra'ila, Portugal da sauran ƙasashen Turawa suka koma ɓangaren 'yan kudu suke ba su makamai. A lokacin nan ne ƙasashen Afirka waɗanda suke kewaye da Najeriya su ma suka juya ma 'yan Najeriya baya, suka hana su siyo odan makamai, suka hana su su kawo komai. Yanzu an rufe 'yan Najeriya ta ɓangaren inda ake sai da makamai a Europe da ta ɓangaren inda ake kasu a Afirka, babu inda za su samu makami. A lokacin nan ne babanmu mai daraja shugaba Jori, 'yan Najeriya Yakubu Gawan ya shirya kwamati aka zo Nijar neman alfarma. Yakubu Gawan, Allah ƙara mushi lafiya, yana nan. Su je su tambaye shi in ba su san matsayin Nijar dangance da kasancewar Najeriya dunkulalliyar ƙasa ba. A lokacin nan an fara zuba bama-bamai a Kano, an fara zuba bama-bamai a Sokoto. 'Yan Arewa makamansu sun ƙare, sun rasa yadda za su yi su samu makamai, ana kashe su. A lokacin nan ne aka shirya kwamiti, ya zo ya samu babanmu Jori, suka ce ma Jori a taimaka musu. Ku je ku nemi wannan kalmar da kyau. Yakubu Gawan yana da rai, Allah ƙara mai lafiya. Suka zo suka ce Jori ya taimaka musu. Taimako suka nema a gare mu. Yayin nan ne Jori ya ɗauki makamman da uwayenmu suka haɗa kuɗi aka saya. Makamman, kalkumance 'yan Najeriya, makamman da aka baku a Biafra aka yaƙi. Mu 'yan Nijar, kuɗin uwayenmu ne muka haɗa aka sayi wannan makamai. Kalkumance da wannan rana da muka muku. Da wannan makamman namu aka kai 'yan Arewa suka kare kansu. Banda wannan, Faranshi ta nemi ta kawo 'yan Biafra nan Nijar, ta rika ba su horon soji don a karya Arewa. Shi ma wannan maganar shugaba Jori ya ci biyar da ita ba. Ba komai bai sa saboda dangantakar ɗan uwantakar da ke tsakaninmu na jini da na addini. Kenan ya kamata 'yan Najeriya kar su mance da wannan dangantaka ta jini. Ina kiransu, ina jan hankalinsu. ECOWAS yaushe aka yi ta? ECOWAS an yi ta ne a shekara ta 1975. Kahin ECOWAS muna mu'amala da 'yan Najeriya, muna zaman lafiya. Amma da wannan fita daga ECOWAS ya zo, 'yan Najeriya sun saka harshe
bisa shugabanninmu na Nijar, bisa ƙasarmu na Nijar suna faɗin maganganu wanda ba su da daɗi. Mu ba a ba mu tarbiyya ba irin wannan, na mu gaya muku maganganu marasa daɗi. Mu tarbiyyarmu shine an ba mu tarbiyya ta san ɗan uwa, tarbiyya ta zaman lafiya, tarbiyya ta sanin ya kamata. Ba a ba mu ba tarbiyya ta tada hankali da tada jijiyoyin waya wannan. Kuma kahin a yi ECOWAS akwai shige da fita tsakaninmu da Najeriya, babu biza, ba a taɓa biza tsakaninmu da Najeriya. Kuma a yanzu hirar da muke akwai ƙasashen da suke shiga Najeriya ba cikin ECOWAS suke ba, amma babu biza. In ka ɗauka Chadi, in ka ɗauka Kamaru da sauran ƙasashe irin Central Africa suna zuwa Najeriya su sayi kaya, su yi kasuwanci, su yi komi, amma ba tare da biza ba. Amma saboda wannan hutanmu daga ECOWAS, wasu 'yan Najeriya sun ruɗe suna faɗin maganganu sai an yi biza, sai an yi kaza. Ina so 'yan uwa su san da wannan cewa dama tsakaninmu da sauran ƙasashen Afirka da Nijar da Najeriya ba a taɓa biza ba. Kuma wannan ita ECOWAS ƙungiya ce wadda ta zo daga baya-baya. Ina so 'yan Najeriya kasu mance da wani abu ɗaya. A shekara ta 2013 lokacin da yakin Boko Haram ya yi kamari a Najeriya, kasu mance wannan shugaban ƙasar namu Abdurrahman Chani, Allah ƙara mishi albarka, da ministir ɗinmu na waje wanda ake cema General Tumba sun tahi cikin Najeriya, sun je sun yi yaƙi don taimakon Najeriya. Ya kamata 'yan Najeriya su san da wannan. Mun ɗauki rayukan uwayenmu mun bada don ku samu lafiya. Mun ɗauki dukiyan uwayenmu da dukiyoyinmu mun bada don ku samu lafiya. 'Yan gudun hijirarku fiye da mutum 300 sun zo ƙasarmu, har yanzu suna nan a jihar Maradi da jihar Difa, suna zamne ba su samun wani ƙalubale na dan su ba 'yan ƙasar Nijar ba ne. Fiye da mutum 300 ke akwai 'yan Najeriya 'yan gudun hijira cikin ƙasarmu Nijar. Mu muke ciyar da su, mu muke shayar da su, mu muke kula da lafiyarsu, mu muke kula da tarbiyyar ɗiyarsu da komi da komi. Amma baka taɓa ji wani ɗan Nijar ya fito ya ce muna ciyar da mutanen da ba namu ba, kuma muna musu mu'amala mai kyau, muna girmama su duk da su ba 'yan ƙasarmu ba ne, 'yan gudun hijira ne. Bai hana ba mu girmama su, bai hana ba mu karamta su, bai hana ba mu sa su a jikinmu mu nuna musu cewa da mu da su guda ne. Ya kamata 'yan Najeriya su san da wani abu guda. Faranshin nan da ta zagayo take so ta haɗa mu da su, to wannan faranshin dai ita ce lokacin yaƙin Biafra ta taimaki 'yan kudu suka rika kashe 'yan arewa, kasu mance da wannan. Turawan nan na Amurka dai da kuka haɗa gwiwa da su, su ne dai suka haɗu a bayan 'yan Biafra aka rika kashe ku. Lokacin da aka yi harka na Bora a Sokoto da aka ce Bora ta zagi Annabi aka kashe, kahin harka Bora da kwana 45 Amurka ta ce Najeriya za ta rabu. Wannan tsari ne na Amurkawa, saboda an so harka Bora yaƙi ya shiga tsakanin Kiristoci da Musulmi, sai su samu dama sai su raba Najeriya. Amurkawan nan da suke ziga su da Turawan nan da suke ziga su akan su ɗauki wani mataki akan mu, ko su gaggaya mu magana, ko su rika cin mutuncin mu yanda zai kai mu hasala, mu shiga juna, mu ɓata zamantakewar mu, to wa'annan mutanen ba ƙaunar su suke ba. Ina so in Najeriya ku sani Faranshi da Amurka da suke sa ku kuna cin mutuncin mu 'yan Nijar, kuna gaya mana magana, wa'annan mutanen maƙiyan ku ne, ba ƙaunar ku suke ba. Su ne suka goya baya a Biafra aka rika kashe ku. Su ne suka mara ma 'yan Biafra baya suka rika kashe ku, kuma yanzu su ne suka dawo suke sa ku kuna mu 'yan Nijar da muka taimake ku a yakin Biafra, muka kare ku daga mutuwa da dukiyar uwayenmu, muka kare ku daga mutuwa da rayukan uwayenmu, kuma mu ne kuka dawo kuke gaya ma magana irin mara daɗi. Muna so dan Allah ku kiyaye, muna so ku tsaye da kwaɗin irin maganganu marasa daɗi akan ƙasar mu Nijar da kan mu 'yan Nijar gaba ɗaya.